ya ishe mu wulaƙanci a kama babban mutum irin sarkin gobir a je a masa kisan wulaƙanci, gawar sama a ƙi ba da ita a je a mata sallah, a binne shi a daji, suwaye suka binne shi. Kuma abin takaici, abin baƙin ciki, a wannan garin da aka kashe sarkin gobir ɗin, waɗanda suka kashe shi a rana a garin suka kwana, ba su gudu ba, suna garin a nan suka kwana suka tashi, sai an ba su naira miliyan 60, kamar tsohuwarsu ce take neman kuɗin. Wannan wace irin ƙasa ce al'umma muke rayuwa a cikinta? Ya kamata mu fahimci cewa akwai matsala fa a ƙasar nan fa. Kuma matsalar ba magana ce ta gwamnati ta gaza ba za ta iya ba, magana ce ta gwamnati ta ƙi yi. Ba gwamnati ta gaza ba ne matsalar, gwamnati ta ƙi ne. Babu yadda za a yi ɗan ta'adda yana rayuwa a cikin ƙasarka, a cikin garinka, ka kasa kama shi kai maganinsa. ‘Yan ta'addan gaba ɗayansu guda nawa ne? Yau ɗan ta'adda a Najeriya malam yana yin TikTok. Yana da waya zai kunna zai chatin ya bidiyo a cikin daji da jama'arsa. Ya buɗe, da suna rufe fuskar su ma wasu. Su buɗe fuskar su ga sunan kana ganin su da kayan sojoji, ƙananan yara. Suna nan a TikTok kana scrolling zaka ringa ganin su. Zaka gansu a Facebook suna chatting fa. Dan ta'adda yana browsing yana chatting. Ko dan ta'adda yana bidiyo yana aiko martani a zaune a cikin environment, a cikin unguwa. Ka ganshi yana bidiyo yana wani martani a masa email. Dole a yi tunanin mafita. Ba za a taɓa yiwuwa a tafi a haka ba. Wannan ƙasƙancin da wulaƙancin da jin kashin ba zai yiwu a tafi da shi a haka ba. Wajibi masu ma'abota nazari da hangen nesa su zauna su yi tunanin menene zai zama mafita ga arewa. Wallahi tallahi wannan shine gaskiyar magana. In ba haka ba ana wannan ɗauki ɗaya ɗan yau an ɗau wannan, gobe an ɗau wannan. Gobe wa za a ɗauka? Ana cinikin ɗan adam kaman dabba. Ana cinikin ɗan adam kaman akuya. A kashe wanda aka ga dama. A binne wanda aka ga dama, a sako wanda aka ga dama, a daki wanda aka ga dama. Ba zai yiwu ba. A ƙarƙashin wannan akwai shawarwari. Shawara ta farko, billahi allazi la ilaha illa huwa, ‘yan uwana masu albarka, sai mun koma tarihi mun san suwaye mu. Kaga tsoro? Kaga ragwanci? Wallahi ba namu bane. Sifar wasu ce aka sa mana san duniya. Kullun so nake na rayu, bana so na mutu. Ya kushina bana so a yi. Kaman ba a mu ne muke haihuwa mu haifi ƴaƴa mu sa wada Umar ba. Malam ka san waye Umar? Ba mu muke haihuwa mu sa wada Aliyu bane. Malam ka san waye Sayyidina Ali? Ba a cikin mu akwai Salman ba? Sunan ado ne? Babu Khalid a cikin mu, bamu san waye Khalid ibn al-Walid ba. Wayannan iyayen mu ne muke sa sunayen su ga kawunan mu. Jajirtattu ne zaratan addinin musulunci. Muna da Bara ibn Malik. Dan uwa ne na Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi. Lokacin da aka je yaƙi za a kashe Musailimatul Kazzab, yaƙin Nahrawan, Musailima ya shiga cikin birninsa, aka saka katanga aka rufe, da shi da mayakansa sun fi su 1000 kaza suna ciki saboda musulmai sun musu kawanya sun tsorata. Aka yi kwana da kwanaki an rasa yadda za a yi a haura a je a buɗo wannan ƙofar, mayakan sun yi dako sama da mutum kaza. Mutum ɗaya, Bara ibn Malik, ya ce abin da za a yi, ni zan buɗe ƙofar nan. Mutum ɗaya ya ce zai buɗe ƙofa. Yau mun zauna a guri mu 300, ƙaramin yaro ko yaro biyu da bindiga za su zo, duk sai sun fasa mu. Duk sai sun fasa mu 200-300. Yaro ɗaya zai zo zai fasa mu.
Bara ibn Malik bari ka ji yadda magabatan mu suka yi shi kadai yace tunda sun shiga cikin wannan ganuwa sun rufa kansu da makamansu zan hau kan garkuwa kun san ta garkuwa a Tours wannan da ake sa ta in an yi harbin mashi a tare da ita yace zan hau kanta watsa ni saman katangar indira ciki ni kadai duk bala'in da za a yi ni kadai zan bude kofar inda ba shi da nauyi dan siriri ne haka ba shi da kiba ya ja da baya ya taho da gudu ya taka kan wannan Tours din ya hau suka wulla shi ya wada ciki yana wadawa iga dandazan mayaka suka yi kansa shi ko dama hadafinsa get ne kawai ya yanka gurin get din da gudu duk wanda ya saru wannan a sare shi suka yi mai kaca-kaca amma bai fadi ba sai da ya bude kofar ya bude kofar ta aka shigo aka balla aka wada ciki sai da aka kamo Musailimatul Kazzab aka yanka shi a gurin sai ne wannan sadaukarwa kuma ba a kashe shi a gurin ba mu da muke da wannan tarihin namu yau mu ne yaro karami guda biyu za su zo su fasa musu sace na sata a dinga cinikin mu kamar raguna sarkin gobir din nan da aka kama aka yi wa wannan abu kun san kujerar wace ce kanta asalin ta kujerar yumfa ce jihadin shehu dan fodiyo tanan ya fara yumfa da kaji labari sarki yumfa wanda ya addabi shehu dan fodiyo wanda ya kori su dan fodiyo ya kora su daji ya kama dangin malam abdussalam ya yanka shehu dan fodiyo suka yi forming team suka fito suka yaki yumfa wannan kujerar gobir ce shine sultanu gobir a wannan lokacin shehu dan fodiyo suka sadaukar da jininsu da rayuwarsu suka yi gwagwarmaya suka kafa wannan masarauta suka maida ita masarauta ta addinin musulunci yau sarkinta aka kama aka yi wannan wulakancin yau sai yara daga daji suka fito suka yi wannan shehu abdullahi gwandi yake faɗa a cikin tazyinul warakat yace lokacin da aka yi musu wannan fatattakar da suka tashi wallahi tallahi cewa yayi kaga da daji aka kora su da suka fito suka yi yunkuri cewa yayi fatahna husunan baina kunda wa kunduda tazidu ala 20 bil qahri wal quwa yace da muka yunkura dakarun shehu dan fodiyo da muka dinga buɗe garuruwa kunda gari ne kusa da Arugungu ƙasa Kebbi yace sai da muka buɗe birni guda sama da guda 20 birni 20 duk garin da ba sa musulunci sai da suka shiga ko musulunta ko mu baza ku sai da suka buɗe garuruwa sama da guda 20 sama da 20 tazidu ala 20 yace bil qahri da ƙarfin tuwo da ƙarfin dantse yace sai da muka fasa su muka buɗe garin muka shigar da addinin musulunci muka samu da zaman lafiya idan ka tashi yumfa yau a cikin kabarinsa ka ce da shi jikokin wannan shehu dan fodiyo din da suka fasa ku suka sauke ku suka kafa musulunci suka sa sarki a gobir yau wannan jikokinsa an musu kaza wasu yara daga daji wala ba zai yadda ba zai yadda wallahi dole al'umma sai ta fara tunanin matakin kare kanta mu ba ragwaye bane in ka rayu me zaka yi da rayuwa a cikin kaskanci me zaka yi da rayuwa a cikin wulakanci me amfanin rayuwar a haka me amfanin ta sarkin gobir a kama shi ai masa wannan wulakancin kana ganin idan ba a nan kasar mu ba nan kasar arewa za a je kudu a yi musu wannan cin kashin ne kaf a dajin mutun nawa ne dajin da zaka leka ba ga kowa ba mutun nawa ne na rantse da Allah a yau din nan matasan kasar Kebbi ko matasan kasar Sokoto suka yi forming team suka yadda su suwaye suka tuna suwaye kakanninsu suka yi kukan kura suka fita wallahi ba dan daban dajin da zai kwana a yau amma kowanne baya son ya baro daga gidansa kowa yana tuna motarsa kowa yana tuna gidansa yana tuna matarsa da 'ya'yansa da kasuwarsa ba zai iya fita ba gwamnati kake jira ta yi maka billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun farka dole ne wannan in ba a yi shi yau ba za a yi shi gobe ko gwamnati ta tashi tsaye ta yi abin da ya kamata wannan shine abu na daya abu na biyu matasa suna da zaɓi matasa suna da zaɓi goban da ake ruguzawa tasu ce
wannan Najeriya da ake ruguza ta yanzu tasu ce ta gobe ake ruguza ta yanzu. Za su iya kawo sauyi idan suka jajirce suka tashi da gaske, suka tayar da matasa 'yan uwansu jajirtattu na gaske, su kawo wani irin guguwar sauyi ta fuskar siyasa a ƙasar nan, su samar da tafiya ingantacciya nagartacciya, a yo kakkaɓa tun daga matakin sama na ƙasa har na sama har na ƙasa. Duk wanda yake kan wata kujera kai ya koma ya sauka, ba sa yin abin da ya kamata. Za a iya, ba ƙuri'a ba ce? Matasan su tsayu akan za su yi hakan, su zama suna da manufa su gani. Amma a gobe za a baka taliya sai ka canja ra'ayi, za a baka 3,000 sai ka canja ra'ayi akan 3,000. Amma mu zama muna da manufa, billahi allazi la ilaha illa huwa, muka tsayu akan manufa tun daga kan sama kowa sai mun sauya shi. Kai wani ya zo ya zaɓi wani ma wallahi ba zai iya ba, a tsaya ɗin zaɓi wani ba wani ba mu gani. Za a iya kuma, amma waye zai yi? Waye zai yi? Amma dai lallai abin da ake yi a cikin ƙasar nan 'yan uwa masu albarka, billahi allazi la ilaha illa huwa, yayi yawa. Fatan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya sa shugabanninmu su hankalta, su waiwayi abin da yake faruwa, su kalle shi kallo na ilimi da basira, su gane cewa 'yan ƙasa suna kallon fa me yake faruwa. Ba 'yan ƙasa kaɗai ba, duniya ma tana kallo. Daga ƙasashen duniya ma Allah wadai ake da abin da yake faruwa, ballantana kuma a cikin ƙasar, ballantana kuma wanda yake a garin da abin yake faruwa, ko a yankin da abin yake faruwa. Wannan wace irin ƙasa ce? Tafiye-tafiye na shugaban ƙasa wata shida an kashe 26 biliyan naira. Wallahi da wannan 26 biliyan ɗin za a ɓaɓɓake matsalar nan gabaki ɗayanta, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, wallahi da wannan kuɗin za a gyare. Ba magana su jirgin sama da suwaye wannan duka. Haka za mu bari a ci gaba da mulkanmu? Haka za mu bari a ci gaba da yi? Wallahi ba za ta samu ba. Mu farka, mi addu'a, wanda wannan ita ce mataki mafi ƙarshe kuma. Sannan bayan mun yi addu'a, dole sai mun duba wasu daga cikin waɗannan matakan ko ɗoriya akan waɗanda malamai suke faɗa, domin a kawo warwara dangane da abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa ta. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu zaman lafiya, ka magance mana wannan matsala da muke cikinta. Ya Allah ka farkar da al'ummanmu, ya Allah ka watsakar da matasanmu, ya Allah ka shiryar da shugabanninmu, ya Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Sarkin gobir, Allah tabaraka wa ta'ala ka gafarta masa, Allah ka masa rahama. Waɗanda suka yi masa wannan ta'addanci, Allah ka bi masa haƙƙinsa, ka saka masa. Mu ma sun bakanta mana rai, sun cutar da mu, sun taɓa kimanmu, sun taɓa mutuncinmu, mu ma ba mu yafe ba. Allah ka saka mana, Allah ka kiyaye faruwar wani abu mai kama da wannan akan ka ba. Amma abin da ciwo, Allah ka yi mana magani. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.